Kuma Hashim ka tambayi mutanen naka mana me yake faruwa. Ya ake kuma menene yake faruwa? Tambaya yake za ku iya bashi amsa. Dan haka mun yanke hukuncin cewa in dai aka rusa wannan tsari to za mu bar aikin mu. Kuma Hashim amma baka ganin za su iya ajiye aikin su? Ya za ku mu haka? Wannan fa matsala ce wadda ta shafe ni ba matsalar ta shafe ku ba. Ke malama kina ganin matsalar nan shi kadai ta shafa? Wannan matsalar ba kai kadai ta shafa ba. Kuma ba wai muna yaƙi bane akan Umar Hashim shi kadai. Muna yaƙi ne akan gaskiyar Umar Hashim. Wannan shine dalilin. Ranka ya dade dan Allah me ke faruwa? Umar Hashim tambaya take za ka iya bata amsa? Na aje aiki a wannan ma'aikatar. Ka ajiye aiki a wannan masana'antar? Na aje aiki daga yau a wannan ma'aikatar. Tilla Umar Hashim ya ajiye aiki a wannan masana'antar ko kuma wani mataki kuka dauka? Kai, ba mu aje aiki ba mu yi. Ba mu yi. Ba mu yi. Ranke da dukkan ma'aikata na wannan ma'aikata. Duk sun tattare nasu sun goyi bayan Umar Hashim sun tattare shi. Ban gane me kuke so ku gaya mun ba. Baiwa Allah, Tilla bata gane ba. Zaki yaran zai mata? Wallahi duban da iyakan mu gaba ɗaya mu na cikin kuma yaro ma'aikatan ne. Hatta yadda din ma abu ɗaya suka mishi.